tofa manya-manyan baki ne ba za ko ba za ta aka maka unexpected visiting kenan ko kiran ka na ce ba za wata kan uwar gida Ismail kenan ashe abin da ya faru kenan da akwai magana a bakin ki Zainab da yawa ki faɗa kan ta kashe ki to ni me nace wallahi ki faɗa akwai magana a bakin matanan taka na faɗi wani abu ne kai dai malam kira mana amarya dan Allah kira ta zo mu gaisa sweetheart kin ji sweetheart to ya kake so in ce mata kamar ce kai ba mutum ne zara kawai okay to ai dole sai an yi updating sunan mu wani suna ne ba mu taɓa sweetheart manyan baki Mala Hamza Zara amarya Mala Hamza Zara amarya ka ga yadda kai kyau lalle Zara kin yi Zara lalle sweetheart dole mutumin Hamza bari dan je in ka muku abin sha iya so sai mu ci gaba da chapter Zara dole kaga amarya kuwa dole mutum yana kace da ake ciki ne kawai yanzu kai amarya ta koye ka fitowar ma ya zama sai a kai to in fito in yi mai a waje kowa ya ma ba yau dai kawai ce na dawo da wuri za mu samu kuɗi amarya sai a dan jika makogoro ko a'a mun sha a mota ba komai an ji mata shakar ka damu ai yau wuni kuka ka mana su kutum yayin da kin ga in ma haka ne to ki zuba mata ni zan zuba abokina zan sabin abokina to ya kai mutumin ina son ganka a waje na da kai nake ina son ganka waje to sai ka mala ka fita sita soyayyen ce ta motsa ka je mana ka ga malam tashi kaje duk ba gowa mar za ku yi a gida ba sai da kuka zo nan wallahi na ji dadin zuwan su na je da ji dadi gidan shiru mai ki wannan fitar da suka yi to Allah ya ke in ba wata drama za su je su buga a waje ba sun riga sun saba wai menene haka ne wai in tambaye ka ma wai me ma muka zo yi ne a gidan nan ban gane ziyara mana Ismail ne ko baki sani ba yau ziyara shi yasa kake wani kana wani yaki haurunka a cikin gida sai ka ce da kai take magana matan abokin na shikenan ba za mu gaisa da ita ba matan abokinka to sai ka bari kai ta yi mai dariya ko kuma ya mata dariya amma in haronka ni ba za ka juyo ka dan yi smiling ba wani irin hali ne wannan dan Allah mun zo mutane ziyara dan Allah ki juya mu je kaga in dai ziyara muka zo a gidan ga ai ya isa is enough mu tafi mu koma ya isa haka nan dan wallahi ba zan iya jura ba amma ta dukan tsiya a cikin gidan nan wallahi gidan mutanen kwarai kuwa yanzu ba za ki koma ba ciki ba zan koma ciki ba ai ziyara ne kuma mun riga mun yi mu tafi mana mu tafi wallahi zan iya mata dukan tsiya a cikin gidan nan ni tun can dama ba na son ta wallahi ka san wacce nake so mu je